ta dalilin soyauni da jajura kan na farga soya daɗe da sarina. Daɗin karo mai sa a yi ƙari, kowace ƙwarya ka gani da abokiyar burminta sakamakon samun abokiyar zama ya sanya iyalan gidan marigayi Alhaji Aliyu Dudi Mayo Belwa da na Malam Muhammadu Gyaɗaɗo Bawuro ke farin cikin gayyatar al'umma zuwa ɗaurin auren 'ya'yansu Umar Aliyu da aka fi sani da Bamaru da kuma gimbiyarsa Zainab Muhammad Gyaɗaɗo da aka fi sani da Uwani, za kuma ɗaura a ranar Juma'a 26 ga watan Maris 2021 da misalin karfe 2:30 bayan sallar Juma'a a layin Alkali Hamman Joda da ke anguwar Bako a garin Yola ta Kudu, jihar Adamawa. Allah ya bada ikon zuwa. Amin summa amin. Sanarwa SU Multi Services.